Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle muna cikin masifa da tashin hankali da bala'i a wannan zamani namu. Gaskiya ƙarshen duniya ya zo. Hakika yadda ake samun maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan wa'azi suna taɓa janabin manzon Allah da taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya wannan abun kaico ne, abun takaici ne, abun baƙin ciki ne. Kuma babban abun baƙin ciki yadda ake samun wasu daga cikin mabiyansu wai suna shirin da su kare su. To gaskiya wannan abun kaico ne, ko ubanka ne in dai ya taɓa janabin manzon Allah to ba a kare shi, saboda kare wanda ya taɓa manzon Allah kamar kana jawo fashin Allah makanka ne. Saboda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya kashe ubansa aka ba shi aljanna. Wannan uban nasa fa ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, shi kuma wannan ya ga ba dai iya haƙuri bai kashe shi, kuma ya je samu manzon Allah aka ba shi aljanna. To gaskiya wannan abin bakin ciki ne, wai wani ya taɓa manzon Allah ka fito za ka kare shi saboda wata bukata naka dan baya dan wani shi dan ƙungiyarka ne ko wannan abu. Gaskiya wannan abin bakin ciki ne, abin kaico ne. Muna Allah wadai, sannan muna kira da gwamnatin jihar Kano da ta ɗau mummunan mataki akan wannan abin, saboda in aka ce da kyale wannan abin ya ta tafiya to bala'i da masifa fa yanzu muka fara shiga ciki. Saboda a ɗau mataki muna kira da babbar murya, ba za mu taɓa bari a ringa cin zarafi wa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah tsare mu, Allah kare mu, Allah tsare mana imanin mu. Sannan taɓa manzon Allah jawo fushin Allah ne, saboda jawo bala'i ne da masifa, zai sa mutum ya mutu ba imani ƙwarai da gaske. Muna kuma kira ga jami'an tsaro da su tabbata sun hukunta duk wanda ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ba haka ba fushin Allah zai sauka a kansu. Saboda muna kira ne wannan da babban murya da ai abin da ya dace, a bi hanyar doka, sannan kuma a tabbatar da hukunci akan abin da wanda duk ya aikata wani abu. Sannan in dai ba a so mu ringa ɗaukan mataki da kanmu, to muna kira ga doka da ta duba abin nan ta kuma ɗau hukuncin da ya dace, saboda taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu bane mai sauki, kuma abu ne da zai jawo fushin Allah da masifa da bala'i a bayan ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.